ku da warhaka, ni ne dai mutumin nan naku nan dai Abu Josh daga Hausa Tech. A yau video namu na yau watan magana ne kan cyber attack guda biyar. Cyber attack guda biyar ba wa iyakacin su ba kenan, suna da yawa. Kawai da mun zaɓi guda biyar da muka ce bari mu kawo muku shi a cikin wannan video. A farko ma dai tukuna dai me ma cyber attack? Cyber attack watan shine a lokacin da maharin yake kokarin shiga wajen da yake da security, kamar irin wayan da yake da security ko kuma system da yake da security ba tare da izini ba, don manufan sata, kwace, barna ko kuma dai wasu dalilai haka marasa kyau. Na farko shine malware ko kuma mu ce maliciousware. Maliciousware watan wani code ne a lokacin da attacker yake sawa a cikin application da muke saukewa akan wayar mu ko kuma akan system mu. Watan wannan code din da wannan attacker yake sawa a ciki ba tare da sanin mu bane a lokacin da wannan code din yake ciki, ta yadda wannan code din zai iya ebo wasu muhimman bayanai da yake cikin wayar mu ko kuma system mu ba tare da sanin mu ba. Haka yana faruwa a lokacin da muke sauke wani application ne haka, kuma mafiya akasari irin application da muke saukewa a kyauta ne. Na biyu shine phishing. Phishing gaskiya so tarin da yawa yana faruwa ne ta hanyar email da ake turo email ta inbox mu. Wato da a turo mana email a inbox mu, da mu gani kamar email din wannan daga reliable source ne, do amma wannan email din yana dauke da wani link wanda muka danna link din da kai mu wani website. A wannan website ne da mu je ta nan ne da a tunzura mu inda zamu ba da wayansu sirrukan bayanai namu, kamar alal misali irin pin na ATM card din mu haka ko wayansu sirruka muhimmanci namu haka. So wannan shine ake cewa phishing. Na uku shine password cracking. Password cracking wannan wani yanayi ne wanda attacker din shi da kanshi watan yake cinka ko kuma ce yake guessing din password din mutum. Ba dole shi wani attacker din sai ya zama makusancinka ba, dai ya zama tuwa bai san da kake ba, yana nisa da kai ma, amma zai iya cinkan password ɗinka kuma ya ci daidai. Saboda me? Saboda wannan lokaci da muke cikin social media, kowa duk wani rayuwar da muke rayuwa ne da muke dorawa akan social media. Ga abin da na ci, ga inda dan je, ga inda nake zama, kayan da na sa yau, abin da na fi so, duka wayannan yana bada leakage ga attacker ta inda irin wannan password cracking ne faru. Shi yasa cyber security ake cewa mutum ya daina sa sunan shi na inkiya ko kuma date of birth din shi, mutum sai daina amfani da wayannan a password, saboda irin wayannan abubuwa suna da saukin canka, suna da saukin guessing. Na hudu shine man in the middle. Man in the middle wani irin technique ne wanda idan kana waya da mutum ko kuma kana chatting da mutum, sai wani attacker daga tsakiya ya zo don yana eban bayananku ko dai ji wani sirri ko wani muhimmancin bayani haka. Amma a gaskiya wannan man in the middle a wannan lokaci gaskiya baya ci ko kuma ce ba a yin aiki da shi, ko ce ba a yi saboda mai duka application da muke amfani da shi ko kuma website ko kuma kowane irin ma dai manhaja ne dai da dami kira ko chatting, gaskiya suna da wani security da ake kiran shi end-to-end encryption, na inda wani daga tsakiya bare zai shigo ya ji labaran da kuke yi ba. Na biyar kuma shine na karshe a wannan bidiyo shine ake cewa cross-site scripting. Cross-site scripting gaskiya wannan cross-site scripting din ana dasa shi ne a cikin website din da ba shi da tsaro. Watan JavaScript code ne, ta yadda wannan attacker din zai sanya wani malicious code a cikin website din, ta yadda wannan mutanen da su zo su ziyarci wayannan website din su abin zai tasiri a kai. Kuma wayannan code din da attacker din da yasa mafi akasari an fi sa shi a cikin irin comment box din da babu security, irin comment box din da babu filter. Irin mutum yayi text din sai send, in dai har comment irin wayannan babu filter, to cikin sauki wani attacker zai zo ya insert in code ta yanda zai bazu a cikin website din da ba shi da tsaro. Su kuma wanda za su zo su ziyarci wannan website din shi abin zai tasiri a kansu, ta yanda zai iya zamanto wannan kodin dai dinga bin biyan mutum din inda ya je, wani website ya fi ziyara, me ya fi budewa a wayan shi, kaza ya fi duka irin wannan bayanan attacker zai samu game da mutum, saboda ya san ta yanda zai attack din shi nan gaba. So jama'u, wannan guda biyar din cyber attack da muka lissafa a wannan bidiyo din iyakacin su kenan a wannan bidiyo da muka lissafo a yau. Amma kusance tare da mu saboda irin bayanai irin wannan kan cyber security, kan koyar yanar gizo da sauransu. Kimiyya ne da fasaha, kan kumanta
kuma sannan ku danna subscribe, ku danna kararrawa na gefen sha, ku yi like sannan ku yi share wannan video saboda al'umma su amfana.